suna taka ce lado Allah zai waka yana zama gwanin mu kai da kai ne madobin mu bana zabe na gwamnatin Allah yayi kasa dan ice mai zaki turansa baya makaki Hausawa suka ce mai kamar zuwa kan aika ita ko juma'a mai kyau ai tun Laraba ake gane ta kuma ma ai ko da naka kaso na wani inda fata ta taushi nan ake mai da gaban jima ina ka tsinawa da daurawa an ce ganin buzu a masallaci ya ishi tunkiya tai hankali lokaci yayi da zamu yi wa kanmu qiyamul layli gami da karatun tanatsu dan sama wa kawunan mu rayuwa da mafita matabbata da mudogara mu zabi sanata Yakubu Lado dan Marke a matsayin gwamnatin jihar Katsina a kalkashin jam'iyya mai alamar lema PDP sanata Yakubu Lado dan Marke shine dan takara daya tilo jajirtacce nagartacce kuma ingantacce wanda ke da kuduri da manufofin inganta rayuwar al'umma Shi ke da aniya ta samar da dawwammen tsaro da kwanciyar hankali. Shi ke da nihi na maido da darajar noma da kiwo da kasuwanci. Manufarsa ce haɓaka tattalin arziki da gina al'umma. Babban niyyarsa shi ne maido wa wannan jiha tamu tsohon tarihin nan nata na zaman lafiya da lumana. Haka zalika yana so ya samar da ayyukan yi da sana'o'i ga kowa da kowa. Dan haka zaben sanata Yakubu Lado dan Marke a matsayin gwamnatin jihar Katsina ita ce hanya daya da talakkaka iya morar roman bargon kashin demokuraɗiya dan haka mu zabi sanata Yakubu Lado dan Marke wannan sako ne daga dan Marke Focus Katsina ta kace Lado Allah zai baka ya